koma da haka ko babu da mutuwa gabana, koma da haka ko babu da mutuwa gabanka, koma da haka ko babu da mutuwa gabanku, koma da haka ko babu da mutuwa gabansu. Mu san hannunmu bayi, mu haɗa kanmu bayi, ko babu 'yanta bayi, ko ba hukunta bayi, da ni da kai da su duka da mutuwa gabanmu. Mu kama gwada banta mu bar faɗa da juna, mu yada duk aƙidanci kun ji 'yan uwana. Akwai mamallaki na mai sarrafa ni ruhi da hali da jasadina, mai juya lamurana cikin dare da rana, mai sanya jarrabawa a wata da shekaruna. Ubangijin da ya yi dangi ya yi abokanaina, ya bani jawarin sirrin son ubangidana, gwanin da ya yi wuta dansa a dansa ya yi dana, ya yi tanadin isassan taro ga mai gidana, da zai haɗo alam kaf a gurin gaban gwanina, ya sanya mutuwa tsarin gayyatar gudana. Fata nake a amsawa ta da san gwanina, in amsa gayyatar mauludin da hanabina, yana tafi ina bin bayan sabahiyana. In samu haka mutuwa ta zai rike ta buri, in ɗauki ran kiyama ta da'irar sururi, farin ciki kawai mai sha'ani cikin bashiri. Alhamdu rabbana amsa min don mai gidana. Ka so yaban da zan rabu ya zama rufin asiri gare na har jama wanda ya ɗawa kan guzuri. Ka bani istiqama tsagoro cikar guduri, mai ya sannu mai yi kuma take yanzu sauri. Ka bani lamunin kutsawa cikin sururi, Allah tsare ni sauya kalami da kwance baya. Ubangijin da ke bayyana mai sifa a buya, gaban ka kalki ka ba a ambatar ta baya. Ka bar mu ko ka sauya baya wuya aliya, ni maka sujjada daɗi kali kalbariya. Ce ka bani daɗi a cikin hakan karimi, ka bani babu gori ba tuhuma azimi. Isar ka ce hakan kafi gaban hakan rahimi, in kutsa ko ina ba tsoro kana ganina. In ka bani kariya a dawa har cikin gidana, a ko ina buwayar ikon kana gudana. A ko ina nake zan kurin ina da Allah, na gana haka ne kawai daga lafizar rasula, cikin faɗi da motsinsa a ayyuka na Allah. Sanin rasulu ke sabawa kiyaye Allah, ganin rasulu ke sabawa ya bauta Allah. Sanin rasulu zai sa da a tabbatar da Allah, sanin halinsa zai sabawa ya nema Allah, ganin isarsa zai sabawa kiyaye Allah, sanin rabansa zai sabawa ya roƙi Allah. Idan ka bi shi don so ba za ka waiwaya ba, in dai ya so ka ba ka guji mutuwa ta zo ba, in dai ka so shi tsoro ba zai karo da kai ba, da san shi ranka ba ka ki karo da duka alam ba. Duk jarraba da kunci ba za su kau da kai ba. Kai inda annabi na ce duniya ta taso, ta yunkuro ta doso ni mubaraza mu kwaso, da na ji jinjinar annabi na makanta don so. Ko dai a karni ko in kar gaskiya na kunso, in kar in yar in soke a cikin kula fucin so, in taka kai in fasa ciki tamkar fasa kwanso, na hamɓarar na doki da farin cikin abun so. Kai ina ma
nama abu zai wuce ya dawo. Nama zalle ka dawo wa da ɗan uwa da dangi su gami na ji na kawo. A turnukun badar je ya aidani na dawo. Je gunai na je kaibar na kai na kawo. Karshe na sam shahada ni ma sai dai a kawo. Allah ka tattaro kai masa sau nufi da girma. Sau adadin abun so da na kikanin ka kima. Sau adadin abun ɓoye da zahiri karama. Sau nutsuwa da ɗima wutar hankula salama. Ina nufin salatin ka gurin abul azima. Da alibaiti karshen taraki ga masu nema. Ka sa sahaba hanyar gane zuwa da rahama. Da auliya matakin laduba ga masu nema. Ka sa na tambulo tsoka kuma jinin karima. Da duka 'yan jama'a da Allahu kalikina. Salamu alaika tabbijam the end of. Salamu alaika wanda makaki ya baiwa World Cup. Salamu alaika wanda makaki ya yi wa makeup. Salamu alaika haka sanya kauno hand off. A zo gaban ka wasa ka fi ba a samu Allah. A zo gare ka tarba ya zamo ciki da Allah. Ka so mutum ya samu darajar saduwa da Allah. A bakare a samu tsantsar kariya ga Allah. Sanin isar ka hadi tilas a barwa Allah. A kan ka zuciya na zafi tana ta ruri. Ka murmusa in mauta da jinjina da ruri. Idan ko ka umarce ni na hawa sabta tsari. A kai na kare duk tsari na gami da buri. Makaskacin direban iya juya sitiyari. Gaban ka rabu bayan ka da shi zulmi ke dari. Irin hali irin aiki babu canza tsari. Kai ne isar ka koyaushe take bugu da ƙari. A bi ka lafiya ai maka an yi wa ilahu. A so kamar ta ba ai lamarin ka 'yan ruhu. A ja da kai makaki ya haramta tsai da sulhu. 'Yanci ga Adamu ya mafitar su sidun uku. Gadar su Musa 'yancin su Kalilu har da ruhu. Kamar ka babu kai ne ɗaya ta gaban ilahu. Tilas aron gofa ma Mahamudu shugabana. Mai hankali cikin ka yake dagiyar bajinta. Idan ka so ni ban neman jinjinar halitta. Ka ambace ni kalma ta wani ka ban bukata. In ka yabe ni zagi kowa ya an tayota. Maɗaukaki guda mai tsarin kofar sarauta. Da karan gwajin dafin Allah a cikin halitta. Abin yaban da Allah ya yi wa kiran bajinta. Mu baka kome ne sai in ga mun takaita. Domin abin da du muka bayar mu za a 'yanta. Jina nake kamar in fasa zuciyar na baka. Kamar in zara raina a hannu guni na baka. Kamar na kama dukan bayi zuwa gabanka. Mai jana taka shege in cizge kan na taka. Doka tambura in kaɗa gangunan yabonka. In hana wa kaunuka bacci dan su san isarka. Na hau yabonka kai mun wata jinjina da kanka. A kai na haukace kai na sani ka kalla Allah. Ya bayyano isarka a filiya a duba sallah. Ya doka tambarin san ka ga duka alam farilla. Ya sanya bin ka bautan saurin isa ga Allah. Ya tabbatar wa duk alama kai ka zama sabilar. Da za a bi ka aikam da katar da duk fadila. Ya zahirin jiki mai ma'anar sifa a gaibu. Kogin shiga a warke daga laifuka da aibu. Ya jawarin bayani ma'anar zuwan kitabu. Mai 'yanta mabiyansa a ran turnukun yi sabu. Hasken sharbi tarai mai sa nutsuwa a kalbu. Ka yarda da a daurayi na a babu. Ka bar ni na ka komai tsanani ai habibu. Ka bani lamunin cin duka jarraba da bibu. Ka bani istikama tsantsa dan
amali gami da sunna. Sarari na sidi ne naka ka karɓu baitukana, ka bani lamunin mutuwa a garin Madina, da ɗabani kariya kar makiya su illata ni, kamin na haka domin saidi shari'a sani. Sallallahu alaihi ya Rasulullah wa ala alihi wa sallam.